idan shi kuma Kirista fa ya zo ya zaɓi musulmi ranar siyasa, shi kenan ya musulunta, ko da bai sallah bai azumi bai yarda da Annabi Muhammad ba, daga yaje ya jefa mu musulmi ƙuri'a, shi kenan ya musulunta? To in baka yarda da wancan ba, dole wannan ma kar ka yarda da shi, domin ba a taɓa kafa jam'iyya a ce wannan ta musulmi ce ko ta Kirista ba. Ka ɗauka manyan jam'iyyun nan APP ko kuma APC ko PDP, dukkan su ba wanda aka ce wannan ta musulmi ce ko wannan ta Kirista ce. Ina fata an gane. Sannan kuma mukamai na gwamnati ba wanda za a zaɓa ya ce shi na musulmi ne, ko gwamna ko minista ko kwamishina ya ce shi wai na musulmi ne shi. Haka dukkan abin da gwamnati ke yi na makarantu ko asibiti ba ta cewa wannan ta yi ma musulmi ko ta yi ma Kirista. Da haka a lokacin da kai musulmi ka zo kana wasa ɗan takaraka, kana cewa ko zaɓe shi ai musulmi ne, su ka shi kake baka gane ba. Haka kai ma pasto in ka zo kana wasa ɗan takaraka ko zaɓe shi ai yana zuwa coci, kushe shi kake suka ce baka gane ba. Domin baka iya zama shugaban ƙasar Najeriya sai ka ci ƙuri'u 25 cikin 100 a kaso 2/3 na jahohin Najeriya. Kaga ashe baka iya zama shugaban ƙasa kai Kirista sai musulmi ya zaɓe ka. Kai ma musulmi baka iya zama shugaban ƙasa sai in Kiristoci sun zaɓe ka. Ina fata an gane. Hamma za ka ji wasu daga cikin bara gurbi suna cewa ai ya kamata ma a raba ƙasar nan, saboda haka wai musulmi su ware ɓangaren su, Kiristoci su ware ɓangaren su. A nan ɓangaren musulmin sannan kuma za a yi faɗa na ƙungiyoyi, domin wanda ya ce a raban kuma zai zo in baka ƙungiyar shi ya kafirta ka. Ina fata an gane. Saboda haka arzikin Najeriya da Kirista da musulmi a ɓangaren arzikin ƙasa duk ɗaya suke. Kuma idan ma ka zaɓi musulmi ya zama ma shugaban ƙasa, sai ka ga ya zo da Kirista a matsayin mataimaki. Haka in ka zaɓi Kirista shi ma ya zo da musulmi a matsayin mataimaki, domin ba da Ƙur'ani zai ma shari'a ba in musulmi ne, shi ma Kirista ba da Bible zai yi maka shari'a ba. Ina fata an gane. Dukkansu suna amfani da ƙanun ne, shi ne alƙanunul waɗani, wato tsari na dokar ƙasa kawai, wanda ba na addini ba ne. Ina fata an gane. Domin mu musulmi ba bayi ba ne wurin Kiristoci, kuma mu ba baƙi ba ne a Najeriya, ba su da damar su yi mana shari'a da Bible. Haka su ma Kiristoci ba bayinmu ba ne, kuma ba baƙi ba ne a Najeriya, 'yan ƙasa ne. Don haka mu ma ba dama mu ce dole sai sun bi hukuncin Alƙur'ani. Shi yasa da gwamnati ta ga haka sai ta ce to kai musulmi je kai musuluncinka, kai kuma Kirista je kai kiristancinka, amma a yi tsarin mulki da za a zauna lafiya, kowa ya yi ma kowa adalci. Shi ne ƙanun kenan muke kiran shi da Larabci. Din da asalin yaren al-Yunaniya ne. Abinda ake kira ƙanun shine nizamun min khilalil mu'assasatil ijtima'iyya aw al-hukumiyya li tanzimis suluk. Shine ku yi tsari. Kamar bari in ma misali passport. Duk ƙasar da ka shiga ka tsallake yankin ku ka je ba passport, ana iya kama ka. To kaga ai ba a Bible yake ba, kuma ba a Qur'ani ba. Haka yanzu da zaka taida mota ba takardu kwata-kwata, za a iya hukunta ka. Kaga nan ma ba Bible bane, ba Qur'ani bane, tsari ne. Wannan kuma za a iya yin shi don mi? Don a zauna lafiya. Amma ba za a hana kowa ya addini shi ba, kenan ya kamata mu yi ma kanmu faɗa da kanmu. Idan yanzu kai kaga Kirista a nan arewa cikin musulmi sai ka cutar da shi, kakkamance akwai musulmi yana can Inugu ko Osun shi ma cikin Kiristoci, idan aka maida martani kan shi zaka ji daɗi? Kuma can Ogun ko Osun in ko ga musulmi shi kaɗai kuka ce bari ku cutar da shi, kuma akwai Kiristoci 'yan uwanku nan da muke tare ana mu'amala da su a Kano ko Jigawa ko ko'ina. Ashe ya kamata mi zamu yi shine mu haɗa kanmu. Wa ake nema a jagorancin siyasa? Shine wanda ya kware kan abu kuma mai gaskiya mai amana. Kar ka damu da yawan sallah. Kai kuma fasto kar ka damu da cewa ai da shi ake zuwa coci. Ibada duk wanda ya yi ibada kan shi yake yi wa. Ba wai zaka zaɓi mutum ne ya yi ma sallah ba. Zaka zaɓi mutum ne ya yi ma jagoranci. Ba kuma zaka zaɓi mutum ne kai ya je ma coci ya kwana can yana ibada ba. Zaka zaɓe shi ne ya yi ma wannan aikin. Ashe mi ake nema? Inna khaira man istajarta. Inna khaira man istajarta al-qawiyyul amin. Shikenan wanda ya dace ku ɗauka aiki shine mai ƙarfi kuma amintacce wanda ba zai ci amana ba, kuma mai ilimin abun. Qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kenan ana neman mai ƙwarewa
kan abu wanda yake da ilimi kuma mutum mai kuzari wanda zai iya zartar da wannan abun da kuka zabe shi a kanshi dan haka duk wanda yazo za ku zabe shi a siyasa za ku zannar da shi ne kar ku yadda ba ku wani abu ku ansa ba ku wani abu ya ku ansa wannan ya nuna ba ku san ciwon kanku ba a yarjejeniya za a yi da shi muna da matsala kaza muna da matsala kaza sai a fadi mai abun da ya ga abu kamin shi zai iya magance wannan abun ya dauki alƙawarin shi akwai abun da bai iya wa sai dai ya kawo maku ya dai maku hanya to kuma akwai kiranye a tsarin mulkin ƙasa ya kamata a sabunta wannan abun mutane su san shi cewa in kuka zabi mutum akan ga matsalolin ku in ya ki cika alƙawari kafin ya sauka ma in shekara daya yayi ko biyu yana harawa aka gane ba zai cika wannan alƙawarin ba ku yo mai kiranye ku ce to zaben da muka yi maka mun fasa dawo akwai wannan abun a tsarin mulki amma da yake mutane an san yawanci ba su san ciwon kansu ba cewa za ku zabi mutum zai muku shekara hudu kun ga dama ya shekara uku bai yi komi ba amma da ya zo a cikin shekara ɗaya yana ba ku kuɗi ko abinci shi kenan magana ta ƙare akwai abubuwa guda biyu da zan buga misali da su kafin in rufe shine kamar yadda nace kwarewa ake nema ba wai magana addinin ku ɗaya da mutum ba bari in yi misali da mai jamin baki malam Bishir mai kwamfuta ko kuma Alhaji Suleiman mai tafsiri abokina yanzu nan dukkan su musulmai ne tare da su muke ibada amma in ta kama Allah ya kiyaye za a yi man tiyata ga Kirista kwararre kan aikin likitanci su kuma da nake tare da su na san ba su taba shiga makarantar likitanci ba wallahi ban yadda su yi man tiyata shi zan nema in ce ya zo ya yi man tiyata saboda kwarewa nake nema a lokacin ba sallah ko azumi ba kai kuma fasto a daidai lokacin ba coci ake magana ba ana maganar mi kwarewa kan abin da aka zabi mutum ina fata an gane sannan yanzu nan na samu kuɗi ai dama wannan dukiyar ƙasa ce za a zabi mutum ya rike amana ya muku aiki to yanzu nan idan na samu kuɗi ni musulmi kai ma kirista ka samu kuɗi ga limamin mu kai kuma ga fasto ɗinku wa ya kamata mu ba kuɗin nan mu samu natsuwa banki ya kamata mu kai su ko ko ni in ba limamin mu kai ka ba faston ku kaga banki zaka kai a bankin nan ka san musulmi da kirista ne a hada a wurin wata sa'a kashiyan in ka tadda shi musulmi ne wata in ka tadda shi kirista ne amma ka amince da wurin zaka bada dukiyar ka ajiya to haka ita ma dukiyar kasa mai amana ake nema kuma kwararre kan abun wanda zai fidda maku kitse a wuta wannan shine sako na ga al'umma na duniya baki daya musamman mutanen Najeriya da zabe ke tafe wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh الله غالب كل شيء